Wasu abokai ne su biyu, Kabiru da Haruna, sun taso a tare, sun yi makaranta a tare. Kabiru da Haruna ba abin da ke raba su dai bacci. Amma wata yarinya kyakkyawa mai suna Jamila ta zo ta shiga tsakaninsu. Dukansu biyun sun kamu da sonta, amma suka yi wa juna alkawari mace ba ta shiga tsakaninsu ba, haka suka hakura da ita. Amma Haruna ya fara yin boye-boye, ya zagaya ya bi ta, ya je mata hira, ya karɓi nombanta. Shi ma Kabiru bai hakura ba, har ya nemo gidansu ya fara zuwa zance. Ita Jamila ta san da cewa su abokai ne, amma haka take wasa da hankalinsu, tana wasa da sha'awarsu, tana amfani da su dukansu biyun. Har ya kai ga ta samu juna biyu ba tare da ta san waye ya mata ba a cikin su biyun. Wata rana ta zo ta same su dukansu biyun ta ce, ni fa ina da ciki kuma ban san na waye ba a cikin ku biyun, da haka ku san yadda za a yi kafin nan iyayena su gane. Daga nan dukansu biyun suka gano cewa maciya amana ne. Hankalinsu ya tashi, suka kasa tsayawa su saurare ta. Daga nan Haruna ya bar gari. Jamila kuwa iyayenta suka kore ta, ta rasa ma ina za ta je. A ƙarshe dukansu gane cewa zina ba ta da kyau. Zina tana lalata rayuwa. Abota na gaskiya tana bukatan gaskiya, ba ta son ɓoye-ɓoye.